Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a masoya na kamfanin Alhussain Record mai babakar fassara. Kamar yadda na san kun sani duk da dai mun jima mun ɗauki tsawon lokaci ba ma ba akalla yana ga zai shekara at least 2 years ko ɗaya da rabi haka ko fima. So sunana Alhussain Khan Baba CEO na Alhussain Record mai babakar fassara. So abin da yasa na bayyana a daidai wannan lokaci kiraye da korafe na jama'a sun yi wasu suna ganin cewa kamar na kasa cika alkawari ko mun kasa cika alkawarin da muka dauka wannan muka ce inda muka fara kawo muku fina-finai series ba za mu tafi sai mun karasa mun ajiye record alhamdulillah. So yanzu mun zo ne don mu karasa yawa wasu za su tunanin cewa kenan in ka karasa tafiya za ka yi to maybe zai iya yiwa kuma zai yiwa a cigaba zai yiwa a dakata amma insha Allah mun dawo ne don mu cika wannan alkawari kuma insha Allah duk sati za ku samu series da kuma single guda ɗaya. Sai dai amma kamar yadda na sha faɗa a baya ni ba zan yi fassara muku fina-finai barkatai ba irin kaza saboda ba zan yi haka sakamakon me ina so na yi aiki kamar yadda kuke yabo na to ina so wannan yabon ya ɗore a ayyukan da muke yi ayyuka ne masu inganci wa'anda kuma muke ba wa fina-finai cikakkiyar ma'anar da fina-finan suke tafa da ita. Kamar yadda alhamdulillah a kamfanin fassara ba wai fariya ba mu kaɗai ne kamfanin fassara da muke fassara fim sannan mu ɗora English subtitle ko Arabic a kai. So mu kaɗai ne saboda ba ma shakka kowa ko akan abin da muka fassara ko muka kawo. Insha Allah a wannan Lahadi nawa ga wata mutane na? Ina tare da mutane na ne ba za ku gaisa ba. Ɗaya ga wata ko? So wannan Lahadin ta gobe kenan 2 ga wata ko? Alifa. Haka to 2 ga wata insha Allah za mu saka muku fim mai suna Shu'Uma Sabon Salo da kuma rayuwa bayan mutuwa da sauran za mu ci gaba kuma duk sati za mu iya duba cewa za mu kawo muku fina-finai 2 ne ko 3 amma ba za su gaza guda 4 ba sai dai ba za su gaza ba hakan ma mun yi kokari amma dai 2 zuwa 3 insha Allah. Wannan shine bayani so kafin na karkare samun fina-finan yana dan yi wasu wahala ko ya za a same su ga masu kallon ɗaiɗai ko makitoci za su yi tuntuɓar wannan lambar wadda already dama tun can lambar kamfani ce sai dai da Allah banda kira in an kira za a ji na ta shiga ka tura sako kuma kai magana ta wasu sannan babu mu a social media mutane da yawa sun bude shafuffuka da sunan mu amma ba mu ba so yanzu ne muka bude namu za a ga karamin account ne wanda yanzu muka fara tarere shi. So a TikTok muna da account na Alhussain Record account din mu kuma na Facebook shi kuma Alhussain Khan Baba da kuma pejin mu na Alhussain Record. Sa'annan kuma Instagram shi ma muna da wannan Alhussain Record. Sa'annan akwai yaki da suna Telegram shi ma akwai group da muke da shi wanda mutum zai iya ɗaya fina-finan mu ko ya magana a tura a duk inda yake a faɗin duniya. Ga dai abinda mutum bai gane ba ya text ta wannan number ko kuma amma banda kira ko kuma ta WhatsApp wannan shi ne. Na gode. Kafin nan movie box that is movie app movies app yes muna da movie box ko movie apps wanda application ne zaka dauko a waya kuma ka kalli fina-finan aikin sa ya kusa kammalo shi ma nan ba da jima ba insha Allah zan fara dawa. Na gode sosai na ku Alhussain Khan Baba sabuwar fassara daga kamfanin Alhussain Records wato mazababakar fassara a zababaka. Na gode.